amsa akan ta akan shi ne nake kuka wanda yake so ya samu kyakkyawan bayani da cikakkar magana a bisa halaccin talqini ya nemi durarar sunni ya fira da arar wahabiya tunda ku annabi yayi kuma an samu hadisi a bisa yin ko da hadisin yayi ramni yayi magana dukkan wani mai taurin kai ko mai saurin ido ko wane ne ban ruwa mu da shi Assalamu alaikum Malam Ahmadu muna fata wannan aure kuke yi Allah ya sa abun ya faka haƙi kuma muna fata Allah ya sa wannan hiri a samu ƙarin shi bayan haka ina da tambaya ni dai dan kasuwa ne amma abin da yake damuna in na tafi wurin kasuwanci na sayo kaya wanda zai dauko mini ban bayan ka'ida kaza zan bashi ya dauko mini kawai sai in mun zo nan mun sarki sai abin da ya ga daya ma ya yanka mini wani lokacin in cuce shi wani lokacin ya cuce ni yaya ne hukuncin wannan yake assalamu alaikum nuna wato haramun ne ayi abu na ka'ida ko suhuri ko kwadago ko haya ko ciniki ko kirala ba tare da an yi ka'ida ba duk abin da mutum zai dauko maka in tan guda ne ka sani in an zo kaza zaka bashi in ya samu riba tashi ce in bai samu riba kamar yadda in ya ci riba bai yahudi amma haramun ne ka bai mutum aiki baka san ba abin da zaka biya shi sai ya kare ko ko ya baka aiki baka san ba abin da za a biya ka sai an kare wannan haramun ne Allah ya sa mu gane tambaya ta anan shine macen da bata haira yaya ne hukuncin hukuncinta bisa kan in aurenta sun lahu yaya ne hukuncin muna son a gaya mu Allah ya sa mu gane wato macen da bata haila kishi uku ce akwai wadda bata haila saboda yarinta bata fara bajini kuma ta yi arme sai aka sake ta wannan in iya ce iddarta wata uku ce an gane ko amma macen da bata jini saboda rishin lahiya ko kuma tana da istihara kuma sai miji ya sake ta amma kuma lokacin jinnin bai wuce ba bata tsoho ba wannan ba za ta yi ba arme sai ta yi wata 12 an kula ko in ta yi wata 9 ta kare kuma ta sake yin wata 3 shine wata 12 kan nan ta yi arme tunda ba tsohuwa bace kuma ba yarinya bace amma wanda take tsohuwa ce miji ya sako ta ta bar jini saboda tsoha to wannan sai ta yi wata 1, 2, 3 kan nan ta yi arme wannan haka yake idda kishi 3 ce da iddal yarinya mara jini da idda tsohuwa wadda ta fasa jini wata 3 ne amma iddal marasa lahiya wadda jinin ta ya tsaya ko ko ya zamanto daman batta jinin sam al'ada ta ce haka take to wannan ba za ta yi ba arme sai ta shekara guda sakin ta ne mijinta yayi ko kuwa ta kaba ce mutuwa yayi sai ta shekara guda Allah ya sa mu gane kuma Malam Ahmadu tambaya ta anan shine yaya ni ina rige da marayu uban su ya mutu ya bar min dukiya amma ni din nan ban da wani abin da zan ciyar da su da wannan kudin nake dauka ina ci da su yaya ne yake din duki ta kai karshe yaya zan yi ina son a bani wannan hukunci wato abin da musulci ya nuna daman shi maraya in yana da dukiya a duke shi ake ciyar da su Allah ya ce wa in tukhaliduhum fa ikwanukum wallahu ya'lamul mufsida minal muslih Allah ya ce in kun gama dukiyar ku tamara da tamarayu kun ba su abinci ɗan uwan ku ne cikin addini kun kula ko Allah ya san mai gyarawa kuma ya san mai bannatawa idan akwai maraya a hannunka daya ko biyu ko uku kuma da dukiyar su a gurinka wanda ta isa a yi kasuwa da ita ko kiwo to abin da ya kamata ba sa ta gaba za a yi ba a yi ta ci kamata yayi a rika yin kasuwa da kudin nasu ana samun riba kuma ana rike su an kula ko in an iya kasuwar an kuma an san aya adalci bisa kasuwar amma ko da baka yi ba kasuwar sai ya zamanto ka ba su abinci da kudin su kuma kudin sun kare in dai ba kai ba ka ci baka da lahi an kula ko amma abinda Allah yake so in an samu dukiyar marayu tana hannun musulmi to wanda ya dauki wasiya ya rika kasuwa da dukiyar yana juyawa tana karuwa dan kan zakka ta cinye ta ko su su cinye ya zamanto har su girma su dantar da wani abu wanda za su yi jari in duke tana da saura Allah ya sa mu gane an gane ko kuma shari'a ta halitta maka in kai baka da abinci kai da kake kasuwar ya zamanto kai ma talakka ne duke ta sai ita kadai ce a hannunka ya halitta ka dauki daidai ladar aikin ka shari'a ta yarda da wannan Allah ya sa mu gane shine Allah yake cewa walau sha Allahu la anatakum da Allah ya so sai ya tsananta muku ya ce kalku yan wata ku da tasu amma ya halitta ku gama ka dukiyar ku da tasu ai kasuwa ya halitta a dauko hatsin su da naku a gama ai to ku ci su ci amma kowa a dauke shi daidai da yawan su in ku uku ne su uku kowa tiya tiya ko kowa rabin tiya kuma a nemi kudin cewa ne a gama da nasu da naku a gama a dafa a ci shari'a ta yarda babu wani lahi akan ka dan kudi sun kare mutukar ba kai baka cinye Allah ya sa mu gane to batun huddawa duke marayu saka yayane shi kuma yake
wato dukiyar marayu idan ta isa zakka ko da masu dukiyar busu balaga ba yara ne na goye in dai dukiyar ta kai jikka 600 kamar kudi in kuma shanu ne sai sun kai 30 in kuma raƙuma ne sai sun kai 5 an gane ku wannan wajibi ne a hudda zakka a cikin dukiya dan kar ta kare duk dukiya in dai mai dukiyar musulmi ne hudda zakka a cikin dukiyar wajibi ne mai dukiyar mahaukaci ne ko kuma mai dukiyar yaro ne bai balaga ba an gane ko in dai kai ne wakilinta to hudda zakka kuma akan ka yake ka hudda ta kuma ka bada ta inda Allah ya ce a bada ta Allah ya sa mu gane Assalamu alaikum Mala Ahmadu ina da tambaya akan salloli wanda za su kawo mutum ya ramuwa sallah nawa ce sallar da ta wajibta musulmi ya rama wadda ta huce mishi iya da hankali kuma bayya jinin haila bayya jinin biki kuma iya musulmi ba iya kahuri ba ba yayi barda idan musulmi iya dan musulmi sallah ta bar shi alhali ko ya san wajibcin sallar kuma iya da hankali to wannan sallah ya wajibta ya rama ta an kula ko babu yadda za a yi musulmi bai yi bar da iya ya bar sallah kuma ya kirama ta kamar yadda an kabar zakka ko ta shekara 10 sai ka hudda zakkal haka nan sallah ko ta shekara 10 baka yi ta ba dole sai ka yi ta kamar yadda yanzu in kana da dukiya ta shekara baka hudda ba zakka shekara 1 2 ko kana nan ko bakka nan ko kuma sakake ne kai baka hudda ba ai kaga zakkal ya wajibta ka hudda ta ko to haka ita ma sallah in ka barta da kuskure ko da gangam kana musulmi ba tare da kayi ridda ba kace ka huta da musulunci to wajibi ne ka rama sallar wannan haka yake Allah ya sa mu gane kamar yadda yado cikin nailul awdar a duba da kyau nailul awdar haka yazo cikin kuma mukutasar haka yazo cikin aqrabu an gane ku yawa haka yake duk cikin littattafan fiqh alama zahab sadatul malikiya Allah ya sa mu gane ramuwar sallah wajibi ce ala kullu muslimin mu'talim a bisa dukkan musulmi mai mawarki in ya bar sallah cikin hankalin shi ba ta wuce shi ba iya jini na haida ba ta wuce shi ba iya jini biki sallah akan shi wajibi ne rama ta Allah ya sa mu gane haka dai zamu komo a bisa wato tambaya ta zakka ana cewa a hudda a cikin dukiya misali kamar mai motoci haka ko kuma mai babura haka ko mai kekuna wa'annan abubuwan wanda basu dare su ma ana hudda musu zakka ana hudda zakka amma bisa kimar kudi ba bisa su ba ake hudda a bada kimar kudin sa ake yi kuma a hudda zakka kowace jikka ka dago haka nan kayan kanti a musu kima ta kudi kuma a huddawa kudin zakka a kowace shekara inda dukiyar ta musulmi ce Allah ya samu gane tambaya a bisa kan lungun hankin shi an zuba hadi in ya shekara wata 12 ana sake hudda in gwatsa sha biyu ya giwe ko ba hudda salamu alaikum wato ita zakkan noma ɗaya ce hatsinka ko da ya kai san hudubu in ka noma shi ka yanke shi ka buge shi ka hudda zakka sai ka sa rumbu to ko da zai shekara 10 a cikin rumbu babu zakka akan shi abinda ake sakewa zakka kuɗi duk shekara sai an hudda masa zakka abinda ake sakewa zakka dabobi wannan su ma duk shekara in dai sun isa sai an hudda masa zakka Allah ya sa mu gane amma zakkan noma ɗaya ce ba a tasa ta Assalamu alaikum Mala Amadu tambaya ta a nan shine ni manomi ne amma gona ta da nake nomawa akwai kuka a ciki amma na sayi gonai amma wanda aka ba aran gonar shi shi buka kukar amma yana rikicin cewa kuka ta shi ce yaya hukuncin yake to hukunci a can wanda ya bashi aro tunda ba kai bane ka bashi aro a can aka samu kuskure kai kuma gurin ciniki ne kuskuren ka da kamata ai gurin ciniki ku yi magana da su kuka ta wace ce in ya ce tashi ce in ma ya saida maka ko kuma ya cire an gane ku ko kuma ka bashi uzuni ta zauna a cikin gonar ka tunda kai sai kai da kuka la ciki amma idan mutum aka bashi aran gona bi halitta bai dasa wani icce a cikin gonal yace iccen nashi ne mutukal iccen bai ya karewa a shekara guda ya mutu sai ya nemi uzunin mai gona in mai gona ya ce mishi ya dasa kuka to in ya dasa kuka wannan yana da hukunci kuma a lokacin da za a dasa kuka la'ayi magana to radda ka amshi aran gona cire kuka zan yi ko kuma ka bani uzuni mutukar rayuwar kukar ta zauna a cikin gonar ka in yace ya bada uzuri mutukar rayuwa ta zauna a cikin gona to radda ya amshi aran gona shi kuma mai aro kuka ta shi ce tunda da an yi da wajewa amma sai ya zamanto ba a yi ba da wajewa sai ya dasa in za a amshi aran gona in ma ya bar kuka ta bi gona in ma ya cire kukar shi in ma ya biya haya to sai ya zamanto kuma an sai da gonar
kuma da kukar da aka dasa a cikin gonar ba tare da izinin mai gonar ba aka dasa kukar, kuma sai wani nabi yazo ya sai gonar, to wannan kuma al'amarin zaman kuka a cikin gona kamata ya gurin cinikin gona a zaunar da shi. Kukar wannan taku ce ko ka ta wani ce, in sun ce ta su ce kace hal ita na saya, in ku sun ce a ware ta kace to na ba da uzuni ta zama mutukar rayuwarta, in ta mutu shikenan ba da sabawata. Ko kuma a'a kuka ba ta mu bace wani da ya dasa a cikin gonar mu babu izinin mu, amma mu mun yi hakuri ya rika cira yana sha, kuma a kirawo shi shawara na gunku kai da shi, imma ya saida maka kuka, imma ya cire kuka shi tunda gona ba ta mu bace, lokacin da muke da ikon ta ne muke da iko mu ce ya bari ya rika cira, yanzu ka ta huta daga hannun mu, yanzu gona tunda ta komo hannunka barin kuka a cikin ta kai da shi ya kamata ku gamu ayi shawara, tunda asali bi dasa ta bisa shari'a, da ya dasa ta bisa shari'a kai ma dole kai hakuri ta zama a tashi, amma tunda ya dasa ta ba bisa shari'a ba, wannan al'amari na gurinka, in ka so ka barta, in ka so ya cire kukar shi ya kai gonar shi tunda bai dasa ta bisa shari'a tun asali. Allah ya sa mu gane. Ahmadu, ina da tambaya akan mutum idan an yi salatu, an je masallaci Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan mutum ya tahi masallaci raka'atul fajr, al-fajr ya keto, in yazo masallaci in ya tahiyatul masjid ta dauke mishi raka'atul fajr, tahiyatul masjid ita ce raka'atul fajr ta biya bukata, ya isa kai tahiyatul masjid ka ce raka'atul fajr ce, in kuma raka'atul fajr kai ta isa ta zamanto tahiyatul masjid, abin da ya da masallaci bai yaso a lokacin da ya halitta ayi nafila, in musulmi ya shiga masallaci da alwala bai ya zamana sai yayi raka'a biyu. Allah ya sa mu gane. Allah ce ko kuma raka annabi ta nafila ce, shi dai masallaci a zamana ba ayi baraka'a biyu ne ba ai an sabawa sunna, yin raka'a biyu in an shiga masallaci ginanne tare da alwala sunna ce daga cikin sunnonin annabi, ita ce ake cewa tahiyatul masjid. Idan mutum ya zo lokacin raka'atul fajr, in yayi raka'atul fajr ta dauke mishi tahiyatul masjid, Allah ya sa mu gane. Assalamu alaikum mala Ahmadu, muna tambaya a wannan bayani bisa kan kewaya ta in mutum ya mutu. Assalamu alaikum. Wato kewaya ta kaburra asalin ta ana yin ta ne saboda kura asali, in an binne matacce a kaburra a da lokacin da garira ba su yi ba yawa, mutane ba su yi ba yawa, namun dawo sun yi yawa, to a kowace sahiya sai an je an kewaya a gani in wani saki ko kura ba su tone ba mataccen, shine asalin kewayar kabari, ba musulunci bane yake lasta ce sai an yi, kuma sai muka fahimci anwaninta a duk lokacin da aka koma sai an wa mataccen qulhuwallahu, an yi salatin annabi, sai muka ga wannan farala tana da anwani ga matattun da masu zuwa, saboda haka sai muka kyale dan shi aiki na alheri ko ta yaya aka yi shi za a samu lada. An gane ko? Kaga karatun alqur'ani da karatun qulhuwallahu da kuma yin salati ga annabi ga wanda suka mutu a ba salatul abu ne ja'izi, shari'a ta halitta kuma yazo cikin hadisi, saboda haka muka kyale, amma ba dole bane sai an je kewaya a yau, in ba a je ba ma babu laifi. Allah ya sa mu gane, dan ita addu'ar ko daga gida aka yi zuwa take. Assalamu alaikum. Akaramu kallahu wata da tambaya ta farko daga hannun musulun, musulun yace wace mace ce ya kamata musulmi ya aura? Wato matar da musulunci ya nuni da arma kaman yanda yazo cikin hadisan manzon Allah mai tsira da amincin Allah, annabi yace an kahulu dudul waluda li akuna mukasirin bikum al-umma yawmal qiyama, annabi yace ku armi mata mai son ku kuma mai aihuwa dan in zamanto abin yawaita al'umma da diyan ku in kiyama ta tashi, saboda haka mai arme ya duba wanda zata aihu, in kuma bai samu ba wanda zata aihu ya nemi mai son shi. An kula ko? Wato sharadin arme dai a musulunci abinda aka yi nema bayan an samu musulunci ga mata da addini, to a same ta zata iya aihuwa kuma ta zamanto mai so ce ga mijin, kalka arme matar da ban ta sanka kuma ka arme wanda zata aihu. Allah ya sa mu gane. Sai kuma musulmi ya komo ya ce tambaye shi ta biyu ko kuma ya ce ma sanarwa ce, ya ce ku rika haƙuri bisa tambayoyin sadalu da kabaru, wasu ya ce wasu fitanannu ne suke yawanta zantekun, ya ce kuma da wani hadisi za ku mun galgadi a bisa wannan rikicin. Wato hadisin da za a muku gargadi da su, akwai hadisi inda annabi yake cewa ikitilafu ummati rahama, sabanin al'umma ta rahama ce,
an kula ku kuma annabi yace wal firqatu azabun amma da raba azaba ce abinda nake kiran ku idan al'amari ya zama an samu sabani cikin addini ya zama abu biyu to ka rike da wanda kaga annabi ya bar duniya akan shi shine yake kyau amma duk abin da ka rike indai annabi yayi shi to shikenan insha Allah tsira ce mutukar dai ba a shahe ba abin an kula ku akwai kuma hadisi wanda aka amso ga Abu Huraira annabi mai tsira da amincin Allah ya tsaya ga mutane suna zamne yace in ba ku labari da alheri wanda yake alheri a cikin ku wanda an ga muku wanda yake sharri ne a cikin ku a lokacin nan mutanen da suka kyale annabi ya ga musu haka sau uku in ga muku hiyayyen ku in ga muku koma bayan ku suka kyale in ga muku hiyayye in ga muku koma bayan sahabbai suka kyale fa qala rajulun bala ya rasulullah sai wani sahabi yace gaskiya ne annabi wadi yace akabirna bi kairina min sharrina ga ya mana hiyayyen mu daga koma bayan mu fa qala annabi yace kairukum man yurja kairuhu wa yumal sharruhu annabi yace hiyayyen ku wanda ake amnal kamnal alheri a wajen shi kuma amince daga sharrin shi wato an yi samun alheri shi kan a samu sharrin shi in mutun kaji bai yi da magana sai mai muni sai mai aibata musulmi sai mai lalata addini sai mai bakanta cikin musulmi to kan nisace shi munafiki ne wa sharrukum man la yurja kairuhu wa la yumanu sharruhu annabi yace sharrun ku wanda ba a kamnal alheri daga wajen shi kuma sharrin shi ba amince ba Allah dawam in yi hutu abinda za ya faɗi wanda ran musulmi zai yi baki ne ko da ya san musulmin abinda suke kai na gaskiya ne hujja ne ba zai bar su ba su yi aiki da abin sai ya zo da fitina dan ya raba kan musulmi ko kuma ya sa masa bakin ciki akwai kuma wani hadisi da aka amsar shi daga Anas sai an amso ga annabi yace yati alan nasi zamanun asabiru fihim ala dinihi kalqabit alal jamar annabi yana cewa zamani zai zo wa mutane mai hakuri ya rike addinin shi da yake yi yace karkabi da alal jamar kamar ya kama garwashi in ka ce addinin ka na da zaka rike kamar garwashi kullun fama ake a husge a jihos kullun annabi yace in ka rike kamar ka rike garwashi Allah an amso ga makal dan yisar an amso ga annabi annabi yace al ibadatu fil harj kal hijrati ila ilayya yace in aka rike ibada a lokacin da kuka gani ana aibata musulmi da kisa yace kamar mutun ya kaura daga inda yake ya koma gurin annabi Muhammadu kuma an ruwaito wani hadisi daga Muslim an ruwaito shi daga Tirmidhi an amso ga Abi Huraira an amso ga Annabi Annabi yace innakum fi zamanin man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka Annabi yace wa sahabbai ku kuna cikin wani zamani wanda ya bar kishi daya daga goman abinda aka sashi a cikin ku ya halaka yace wa sahabbai a cikin abin ku na addini in kuka sa goma kuka bar daya kuka yi tara kun halaka haka yace wa sahabbai yace sun mayati zamanun yace zamani yana zawwa man amila minkum wanda ya aiki daga cikin ku bi ushru ma umira da kishi daya daga cikin goman abinda aka sashi bihi da shi na jaya tsira wato in karshen zamani ya zo wanda ya rike daya ma daga cikin goma ya tsira saboda tsananin husga musulunci da lalata shi rawahu Tirmidhi bi sanadin garibin nas'alullahi al'amna fil gurbati amin an kula ko wato wannan hadisi mai taji jami'ul usul yazo da shi a shahin takarda na 338 a cikin mujallidil kamis Allah ya sa mu gane to akramuka Allah kuma yanda muka dauka masu sauraron mu alƙawli cewa duk muddin lokacin da tambayoyi ko kuma takardu suka kare na tambayoyi za a yi kokari a yi mu hadisi ko kuma karatu domin a cike filin da yayi saura to wani hadisi ne yau kuka zaba mu domin masu sauraron mu su gimsu sun da ya kamata in karanta muku akramaka Allah ya kamata an karanta maka wani hadisi daga cikin hadisai na alamomin fitinoni na karshen zamani wanda aka same su daga bakin manzon Allah wato an amsu hadisi daga Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu qala kunna inda Umar yace mun kasance gurin sayyidina Umar radiyallahu ta'ala fa qala sai yace ayyukum wannan ku ne sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazkurul fitana wannan ku ne ya taba jin manzon Allah yana ambatan fitinoni na karshen zamani an gane ko fa qala qaumun sai mutanen suka ce nahnu sami'inahu suka ce annabi mun ji shi ya hadi suka ce sayyidina Umar mun ji annabi ya hadi fa qala la'allakum ta'anuna fitnatar rajul fi ahlihi wa jarihi yace ko kuna nihin fitinoni na mutun cikin iyalin shi mata da iya da makwabta qalu ajal suka ce na'am qala yace tilka takafur hasalatu wasiyamu wasadaka yace ai fitina tsakanin mutun da iyalin shi da tsaka fitina tsakanin mutun da makwabta sallah
kan kare zunubin ta take, azumi kan kare zunubin yake, sadaka kan kare zunubin yake. Yace amma walakin ayyukum sami'al lati tamuju mujal bahar, ina tambayar ku wane ne yaji annabi yana zancan fitina wadda take kunha kunhon kogi? Faqala qala Husayfa, ta sai Husayfa yace fa asakatar qaum, sai mutanen suka yi shiru. To qultu ana, sai nace ni naji. Qala anta lillahi abuka, sai yace mini kai dan Allah, ma'ana lillahi abuka kalimatun tuqalu lil madhi inda al kalam, kalma ce da Laraba suke hodi ayaba ta, in mutun yaje zai bada amsa ga abu mai kyau. Qultu nace mishi sami'tu naji rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, yana cewa tu uradul fitanu, yace za a zo da fitununi alal qulubi, ga zukata kal hasiri kamar tabarma, yadda take danfaruwa a hakarkarin mai barci, udan udan icce icce saka saka. Fa ayi kalbin ushriba, duk zuciyar da aka cudanya da fitununin zamani, nuki tafihi nukutatun sauda'u, za a mata dugo a cikin ta dugo bikikkin. Allah an kula ko? Na'am. To zuciyar da aka koyawa fitina ta dau fitina, duk galgadin da zaka yi bata dauka. Allah. Wa ayyu qalbin ankara hanu kitafihi nukutatul bayda, duk kuma zuciyar da aka gaya mata fitinar karshen zamani, abinda ba a sani ba an zo da shi tayi gardama, za ta mata dugo dugo hori, hatta tasiru ala qalbaini, sai fitina ta zamanto a duniya basa zukata biyu, wasu zukata bakake, wasu zukata farare. Ala abiyat misala safa fala tadurruhu, abisa wata zuciya za ta zama fara kamar dutsin kankara, fala tadurruhu fitanatu, wannan zuciya mai haske fitinar karshen zamani ta bata addini bata cutarta, ma da mata samawati wal ard, mutuka sama da kasa suna nan, in mi zaka yi ba za ya bi ka baka bata shi. Wal akru dayan kuwa asawadu, zuciya ce baka murbadan mai toka toka, karkuzu mukbiya, kaman gulguleti da ya gashi yayi baki. Lai urafu ma'rufan, wannan zuciyar bata san ba abu mai kyau, in ka gaya mata aikin lada batta yi, in ka ce kaza da lada ba yayi ba, in ka ce kaza da farala ba yayi ba, in ka ce kaza haram ne ban ya bari. Wala yunkiru munkara, kuma bai gardamar abu maras kyau, in menene maras kyau in an hadi ban ruwan shi, in ka ji ya ce maka abu mai kyau to alheri ne, in ko ka ji ya ce maka abu mai kyau ne to bashi da kyau. Yace illa ma ushurba min hawahu, bai ya amsal komi na kirki sai abinda aka cudanya daga san zuciye shi. To haka zukatan mutanen karshen zamani suke, sune yadda sayyidina Umar yayi tambaya ga Huzaifa, ya bada labarin yadda mutane suke garwayuwa da mutanen kirki da lalatattu, lalatacce bai ya daukar galgadi tunda an riga an lalata shi, sai abin da ya dace da ra'ayin shi da san zuciya. In ya maka magana, in ka tambaya hadisi ko ka tambaya aya, in ma ya karyata hadisin yace ƙarya ne, in ma ya karyata tafsirin da aka wa ayal yace ba daidai bane, shi ku an rubuta tafsirin shi da shekara 800, shi ku bai yi ba shekara 8 da ku fahimta karatu, sai ya karyata maganar sahabbai ko tabi'ai ko tabi'i tabi'ina, yazo da ra'ayin shi na daban. To muna roƙon Allah musulmi su kiyaye. Na'am. Muna roƙon Allah musulmi su kiyaye kada su rudu daga irin waɗannan fitunoni da suke shigowa cikin addini. Kowane mutum yana kiran mutane bisa hawa san zuciyar shi, ko da abin da kake kai din ya san na Allah ne ba zai barka ba kai shi, sai dai ya barka ya jaka bisa ra'ayin shi, wanda ya gani yahi a gaban ayin shi, wanda ya gani yahi a gaban kan shi. Shi ku annabi mai tsira da amincin Allah ya ce Muhammadu, yau zamu Muhammadu, yau zamu fara tambayoyi daga wanda suka aiko a rubuce, kamun mu je gurin wanda suka yi talho ko kuma suka aiko kastoci. Wato tambaya ta farko ta hoto daga hannun mai neman fahimta. An wa mace, yace an wa mace aure wata biyar, kuma ta aiko kenan a wata biyar. Ya halitta mijinta ya zauna da ita ko kuma auren sa ya baci? Yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallama taslima. Wato musulunci ya zo da ka'ida yadda ya kamata musulmi ya dauki da in an dar mamushi arme da mata, kuma yayi kwanin arme da matar. Wato musulunci yana bada da ga miji daga lokacin da aka darma arme, in an yi kwanan arme idan aka samu wata 6 abin da yayi sama. Amma in mace ta rage a wata 6
ta aihu kamar a wata biyar, in dai mijin yayi kwanan arme da ita kuma sai ta aihu a wata biyar, to wannan da ba nashi bane, kuma arman su ya haramta hal abra, babu ko me tsakanin su shi da ita. Allah ya sa mu gane. Tambaya ta biyu yace, assalamu alaikum malam Ahmadu da kai da malam Usaini. Tambaya ta ta farko, bayanin sadalu ina hadisin ta, a karanta min shi kuma a gaya min littafin da zan nema, zan neme shi. Allah ya sa kun gane rubutuna. Wato hadisi na sadalu, ko da ma tambayoyi ne irin waɗannan wanda amfanin su yayi karamci, amma kuma dole ne mu amsa su tunda mu ne muka ce a tambaye mu, dan annabi mai tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yana cewa man su ila an ilmin wa katamahu aljamahu Allah bi lijami min narin yawmal qiyama, wanda aka tambaye shi sani ya sani yarihi, Allah zai mishi lijami na wuta in kiyama ta tashi. To zan baka hadisi daga cikin hadisan sadalu. Yana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati, annabi in ya tashi sallah rafa'a yadayhi, yana daga hannuwa hibal uznaihi da bura da kunnuwa, fa idza kabbara, in ya ce Allahu akbar arsalahuma, sai ya saki hannu an kula ko sun ba sakata, sannan sai ya kyale. A cikin kuma wata ruwaya wani sahabi yana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsira da amincin Allah ya kasance, idza qama ila salati, in ya tashi sallah rafa'a yadayhi, sai ya dauka hannuwa gurin kabarin harama, hatta yu hazi bi himamin kibaihi, sai ya dabrace ka hudin shi da su, sun mai yukabbir kanan yayi kabbara, sun mai yuke, sun mai yakirru kullu azamin, hatta yakirru kullu azamin ila mawdihi, sai kowanne kashi ya koma gurin shi ya zamna. Kaga anan sadal ce, tunda kashi babu yadda za a iya koma hannun shi inda yake ya zamna, mutakal hannun ka yana tankware. Yace in yayi haka mu utadilan yana da yace sun mai karatu, sannan yayi karatu. Wannan hadisi Buhari ya zo da shi, an zo da shi a Jami'u Sagir, Nasa'i ya zo da shi, Abu Dawud ya rawaito hadisin. Takarda daga hannun ya ushashi sai ya ishe sink da magana. Muna tambaya bayan gaisuwa mai yawa da fatan alheri, ina yace ina son a karanta min hadisi bisa sadalu, kuma gaya min sunan littafin da da yazo da shi hadisin. To wato hadisi, an amso hadisi ga Abi Sa'id ga Abu Humayd Sa'idi al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, fi asharati min ashabir rasul, cikin mutum goma daga sahabban annabi mai tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi yace wa sahabbai, ni nahi ku sanin yanda sallar annabi take. A lokacin nan sahabbai ne mutum goma a gurin shi, suka ce mishi haka, amma duk da haka baka ragaye mu musulmuta ba, kuma baka yi mu babin shi sallah. Yace duk da haka nahi ku sanin sallar annabi. Ya suka ce to nuna mana yadda sallar take. A lokacin nan mutumin yayi kabbara, yace yayi ikama, yayi kabbara, yayi sallah har zuwa sallama, har ya kare bai zo ba da maganar kabaru, hannun shi sake. A lokacin nan sahabban guda goma suka yi shaidar cewa haka za kana rasulullahi yusalli. Littafin da ya zo da wannan hadisi, an kula ko? Shi ne Sahihu Muslim, kuma Buhari ya zo da hadisin, kuma hadisi na Musi'us Sallati, wanda ya zo gurin annabi iya sallah, da ya kare sallah ya zo da annabi ya ce mishi assalamu alaikum, annabi ya ce mishi wa alaikum assalam, ya ce irji'i wa salli annaka lam tusalli, ya ce koma ka sallah ba ka yi, ka sake sallah ba ka yi ba sallah. Ya koma ya yi sallah, sai da ya yi sallah sau uku annabi yana sa ya sake sallah, sai ya ce wa annabi ban iya ba sallah daga wannan wadda na yi, sai dai ka san nazarin yadda ake yi. A lokacin nan annabi ya ce mishi in ka zo gurin sallah, ya ce kai kabbaral harama, ka ɗauka hannuwanka da bura da kunnuwanka, sannan kuma kai kai karatu. A lokacin nan annabi ya ce mishi bai kabaru, sai ya ce mishi kai karatu. Kaga kenan, in ya dauka hannu da bura da kannuwa ya sake su, tunda an zo da dauka hannu gurin kabarin harama kaga sunna ne, to anan da kabar tana da karfi, dole ne sai annabi ya ce mishi kuma ka dora hannuwanka, to bai ce masa ba, sai ya kyale shi. A lokacin da sahabin ya kare sallah, annabi ya karewa sahabin yadda ake wasafa sallah, hal ya kare annabi bai ce bai kabaru. Hadisi ne Musi'us Sallat, hadisi ne mashahuri, annabi ne ya nuna yadda ake yin sallah, kuma bai zo ba da maganar kabari da kanshi. Hadisin wannan Buhari ya zo da shi, Muslim ya zo da shi. Allah ya sa malamin ya yi kokari ya neme shi ya gane.
jaji wato ya ujaji na sai ji sink sai kuma yace tambaya ta ta biyu a wani hadisi akan sami sadaka ga matattu wato sadaka da matattu dukkan wasu littattafai mashahurrai kaman Buhari kaman Muslim wanda su ne manyan littattafai na musulunci wanda ake aiki da su sun zo da magana ga matattu sai dai su busu yake mata lokaci ba ya halitta ayi sadaka ga matacce a kowane lokaci dan annabi bai mata ba lokaci kuma in ka mata lokaci kuma tayi dan annabi bai hana ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abu Huraira ya rawaito hadisi daga gurin annabi Muhammad a lokacin nan sahabin yana cewa ja'a rajulun ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wani mutum yazo gurin manzon Allah fa kala sai yace ya rasulullah ya manzon Allah ufilatat ummi yace uwata ta mutu wahiya lam tusi amma bata wasiya ba wa inni ahsibaha law awsatla amratani bis sadaqa amma ina ganin da tayi wasiya da ta sa mata sadaka afalaha ajrun an atasaddaqa laha ya rasulullah yace tana da sadaka amma ta lada an tana da lada amma ta sadaka manzon Allah kala na'am annabi yace yi a wata ruwaya kuwa yace tana da lada kuma kana da lada dan yin sadaka an kawa mutun sadaka shi a bashi lada kai amma kai a baka ba ladar ba kuma ta kuce za a raba shi tashi daban za a bada wannan haka yake in kawa matacce sadaka kai da lada shi da lada wannan yazo cikin hadisi sahihi Buhari yazo da maganar sadaka Muslim yazo da ita in dindar da kuma kai sadaka ga matacce in rannan ne rale mutu in bayan ya mutu ne dindar da kai ta babu laifi magana kuma bisa sadaka bisa kwana uku da sadaka ran 7 da sadaka ran 40 sai ka nemi durrar sanniya firar da al-Wahabiyya wanda Ahmad ibn Zini da Halani ya yi kuddamul Ka'aba shine yazo da magana a bisa haka yace sadaka ga matattu abu ne sananne kuma ma'rufi tun daga lokacin sahabbai har zuwa yau wannan haka yake ja'izi ne ayi sadaka da abin halal ga matacce kuma Allah ya bashi lada sai kuma tambaya daga Isiya boss midik ni aikin garka tambaya guda uku yayi a jere ta farko da yace menene alamal tashin alkiyama wato alamomin tashin alkiyama suna da yawa amma yana daga cikin su dauke ilimi in kiyama ta kusa tashi ilimi zai kare malaman kirki su kare sai malaman bid'a wanda za su rika hawamar bata addini duk abin da aka gani na gaskiya su kuma shi suke fama su lalata su abinda suke fama su lalata addini ba wai suna nihin ba su hana mutane sabo wannan shi ma alamar tashin alkiyama ne irtibaul ilm dauke sani za a samu kuma karamcin ruwan sama kuma malaman ilimi za su yi kadan kuma kunya za a dauke ta daga huskar mata ya zama to mace batta kunyan namiji an kula ku kuma mutane za su za a yawaita zina kuma da kashin rayuka ba tare da haƙƙi ba wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama na kusa wanda suke nesa kuwa kamar hudar ya juje ma juja kamar hudar rana daga yamma ta komo inda za ta fada an kula ku da hutan naqatu salihu wanda za ta zo ta rabe yan wuta da yan aljanna wannan duka yana daga cikin alamomin tashin alkiyama Allah ya sa muna da imani sai kuma tambaye shi ta biyu yace kusan tashin alkiyama mata waina haifuwa ko kuwa sai sun fasa wato ita haihuwa akwai lokacin da za ta daga in kiyama ta kusa tashi shekara 40 wannan an same shi haka a cikin hadisi yana daga cikin alamun tashin alkiyama shi ma haka yake tambaye shi ta uku yace wai a wannan kasal za a tada za a yi tashin kiyama ko kuma a wata tashin alkiyama za a yi shi ne a bisa wannan kasal kun kula ko amma hutawa inda za a zo gurin hisabi da jaza'i ba a bisa wannan kasar bane ba kun kula ko dan Allah ya ce min haka lakanakum wa fihanu idukum min hanu kurjukum taratan ukura daga kasa na halice ku cikin ta zama da ku daga cikin ta za a hudda ku wani shudi na daban in lokaci yayi amma kuma can sai Allah ya ce yawma nubaddilu laraba ghayrul laradi wa barazulillahi rannan za mu masanya kasa ba wannan ba mutane za su huto ga Allah in za a yi hisabi da jaza'i annabi ya ce za a tada mutane ala aradin bayda anqiya bisa kasa fara garo la yashibu hashu min al-qadar babu wani abu da ya cudanya ta na dauda an kula go a lokacin nan har wani ma yake tambayar annabi daga cikin mutane masu taurin kai yace ya rasulullahi wa nahnu ayna izn fi ayi makan yace annabi a wannan lokacin mu ko muna ina annabi yace wa nahnu ala sirat
yace lokacin da za a nade kasa a shunhuda wata kasa mu ko muna bisa saratsi bamu ketara ba an kula ku a lokacin da za a nade kasa kuma a shunhuda wata wannan haka yake kamar yadda alqur'ani yace nubaddilu larada ghayral larada za mu musanya wata kasa ba wannan ba wannan haka yake to sai kuma tambaya daga hannun Fatsuma Maniru zuwa ga Malam Ahmadu tace a ga mun littafin da yasa annabi hawaye saboda yaga azabar da aka tana dawa mata kuma yace tace in neme shi in karanta wato littafin da yazo da kamar haka akwai wani littafi da ake ce mishi Tajul Jami'ul Usul wanda yazo da hadisi na Buhari da Muslim da Ibnu da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i yazo da wannan hadisi in ka same shi ka in kin same shi ki nazari a cikin targibi cikin al'amarin nikahi da wada'at aswash a cikin shi za a samu wannan hadisi insha Allah sai kuma tambaya daga Sule Shayabu gidimu ne yake nema burmawa yace ya halitta daukan hoto a maida shi sana'a ga musulmi ya halitta idan mutum hoton shi ne zaka dauka kuma ka bashi amma tare da karhanci dan wasa da sai sun yi tsawatarwa akai amma ya halitta a yau dan hoto yanzu ya zama wani abu ne larura a cikin rayuwa balantana ma kamar bisa aikin al'amarin haji ko kart ko takardun aihuwa ko takardun aiki Allah ya sa mu gane sai kuma wannan tambaya wato ta Sule Shayabu ce dai yace menene matar da tace ba ta azumi mijinta yayi fushi yace tafi gidanku bayan ta yi wata guda washi shi mijin ta je ta maido wannan mata wato auren su yana nan ko kuma ya auren yake haka ne wato wanda yace wa matar shi tafi gidanki kalma ce muhtamila ana mata ihtimali bisa abin da ya nuna idan ya ce saki yake nihi to ya abku saki ne in ko yana nihin ta hi gidan naku dan a galgade ta ne to sai a dauke shi haka amma in ya ce saki yake nufi da ta tafi gidan su sai ta yi wata guda kuma sai matar tashi ta yi wata guda a gidan su sai uwarta ta je ta maido ta ko to da uwarta ta je ta maido ta in yana so ya rike matar shi tunda bata kare ba idda ja'izi ne ya zama da ita ba sai an sake darma wani arme ba amma wancan saki ne tunda ya afkar da shi ya tabbatar da shi saki ne ko haka wannan saki daya kenan kuma ana neman saki na daya da na biyu da na uku amma kuma arman sa ya halitta ya zama da ita in yana so ja'izi ne dan an maido ta bata kare ba idda ba sai an sake darma arme ba sai kuma tambaya daga hannun mai neman fahimta shine da ya dawo yace wanda aljini ya bige kamar burin shakki tun misalin a zafar wato bi falka ba sai wajen karshe tar na dare yaya ne sallar shi take wato wanda aljini ya bige tunda a zahura bai yi ba sallar a zahura bai yi ba la asar kuma bi falka ba sai da karshe tar na dare kenan a zahura da la asar sun wuce to in namiji ne in ya tashi sai ya yi sallar magriba sai ya yi sallar isha'i a zahur da al'asr sun wuce bayya da rai kenan wannan ba yara masu ba an gane ku sai dai in mai haila ce ta halka tana da burin jiki kuma da ta halka tana jinin haila to anan ba ta yi ba sallah amma amtul lahi shalo burin jiki ya buge shi tun karhe kaman biyu ko karhe a zahur yace hal sai karhe 9 na dare shi ne karhe 2 kenan kaman a zahur ko to shikenan wannan sallar ta zahur bai yi ba la asar da ya halka kuma karhe 9 yayi shi kuma bai yi ba magriba bai yi ba isha'i a lokacin nan sai magriba yayi isha'i a zahur da al'asar sun wadi sai dai in mai haila ce to babu sallah akan ta sai lokacin da jini ya tsaya Allah ya sa mu gane haka yake akramaka Allah wannan tambaya wato ta fito daga wani wanda bai rubuta ba sunan shi yace wai kad iqamatu salatu a cikin iqama na wace yace kuma wani hadisi ne aka ce ayita so daya to malamin ya nemi bulugul maram an kula ku na'am
in kuma ba shi ne musu bulus salami sharhin bulugul maram a cikin shi ne an samu hadisi inda aka ce ayi kaduka mata sau daya kuma littahin da ya hana ayi sau biyu daga cikin littattafan mazhaba ta imamu malik ita ce iziya yace wanda yayi kaduka mata sallata sau biyu la tujuzu da iqamatu a duba iziya da kyau iqama shi bata yi ba kaduka mata sau daya ne koda hadisi sun zo da su sau biyun hadisin nan yin sau daya shine mashahuri kuma shine ma'amuli sai ya tambaye shi ta biyu yace wai sallama nawa liman zai yi kuma nawa mamu zai yi kuma mun yin sallah shi kadai sallama nawa zai yi sallamar liman sallama biyu sallama guda ta kare sallah sallama kuma daya ta biyu wanda zai yi ita ce sallama ga mala'iku da masu bin shi sallah mai sallah kuma tare da liman mamu sallama uku zai yi sallama daya ta kare sallah daya ga liman wanda zai yi ta galiman ɗaya kuma a dama ɗaya kuma yi ta hagun in akwai mutum a hagun din ya tar da sallah tare da liman amma mai sallah shi kadai sallama bi ta wadatar da shi in yace assalamu alaikum salamu tahdid wannan sallama ce ta kare sallah kuma yi sallama ta biyu wanda yake yin ta ga kanshi kuma da mala'iku shi mai yin sallah shi kadai sallama bi zai liman sallama bi zai mai bin liman in tare da jam'u ne sallama uku zai Allah ya samu gane Kosuwa da fatan ga wannan wa'azi da kake yi Allah ya sa a ci gaba da shi. Ni ne Muhammad Suleiman nake kanta. Bisa ga kan kamar yarinya haka da suke fita da irin wannan shiga irin tarna. Kuma uban yana gani ba zai fahimtar da su ba ya gaya musu gaskiya wannan shiga bata dace da su ba. Ya kyale da su haka nan. To me wannan manufar? Wato ya dai a gare su ko kuma da shi ne nake so a bani amsa. Mu da Allah ya sa abinda muka nufa a manufar sa yawa abinda muka gane dai a manufar masu yin irin wannan al'ada daga cikin magidanta mutane ne wanda ban ruwansu da rayuwar musulunci ko kuma tarbiyyantar diyansu a bisa tarbiyyar musulunci kuma muna ganin basu kula ba da halakar diyansu ko kuma tsirar su shi ko Allah mai tsarkin zati madaukaki a alqur'ani yayi kiran mu a cikin littafin shi mai tsarki yace mana ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ya ku da kuka bada gaskiya ku kiyaye kanku da iyalin ku daga shiga wuta yana daga cikin kiyaye iyali ku daga shiga wuta a sanar da su karatun alqur'ani a sanar da su tarbiyya ta addini musulmi kayan shi daban kuma kahuri kayan shi daban saboda haka ita mace annabi yace almar'atu kullaha auratun ma adal wajha wal kaffaini mace dukkanta al'aura ce banda huskanta banda ta'in hannu saboda haka duk abin da ya fito na jikin mace ko da yan kunne ko wuya ko damtse ko kwabri haram ne an kula ko an samu kuma cikin hadisi inda annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah yake cewa la'annallahu al'ari wa nazuru ilayhi Allah ya la'anci wanda yayi zur da wanda yake kallon shi kwabrin mace zur ne duk inda mace ta taya aka ga kwabrinta ko aka ga damtsanta ko aka ga wuyanta to wannan tayi zur kuma Allah ya la'ance ta kuma mala'iku sun amsa saboda haka kake gani mafi yawa ayi tawa yarinya addu'a ana roƙon Allah ta gaza samun harme dan abu ne mai wuya mala'iku sun tsinewa mutum kuma wani malami ya mishi addu'a ta amsa da gaugawa saboda haka masu diya mata su tarbiyyantar da su tun daga shekara 7 su sanar da su lullubi ko kuma sa hijabi irin na musulunci wannan wajibi ne akan masu diya mata su tarbiyyantar da su tarbiya ta addini tun suna kanana har su balaga assalamu alaikum to wato da tambayoyi na zuwa ga Malam Ahmadu ina jin dadin tambayoyi amsu tambayoyin da yake tambaya biki gare ni ina tambaya misali mutumin da yake da mace su sama kaman aihuwa uku da ita ko zuwa hudu sai su ka rabu da mata saki uku bayan mata saki uku sai kuma soyayya ta sami ta shiga da kansa allo daga baya sai ce to tunda yake na zama mata saki uku baya bada mun kuma amma in ta ji kai in Allah sai ku rabu na mai daki sai ta je ta yi da ta yi miji ya kwanta arman sai su ka rabu kuma sai mai rata ina tambaya mallam tsaron da ni wannan arme yake ani tambayar ka wato a musulunci bai dace ba mutum ya cewa matar shi je kike arme ki huto in arme ki haram ne abin da ya kamata in kun yi matalka in kun rabu uku da kai da ita ka rabu da ita in tana so ta yi arme dan kanta kuma ta huto dan kanta in ta kare idda ya halitta ka arme ta amma in ita ce da kanta gaban kanta ta yi arme dan ta kare dal ba tare da shawaran ka ba ta yi arman in an kwanta arman
an kula ko tare da irin mun arme din ta huto koda ita take arman in dai ba kai ba ka sa ta to ya halitta in ta kare idda kuma ka arme ta amma an kai kace je kike arme ki huto kar ki zama an arme ki wannan haram ne amma in ita ce gaban kanta take zama ta huto in dai an kwanta arma wancan na baya wanda ta huto to ya halitta in ta kare idda ka arme ta ko kuma wanda ya arme ta amma haram ne ka sa wani ya arme ta dan ya karya maka dal ko kuma ka bashi kudi ko kuma kai shawara tare da shi koda an kwanta arman ya zama haram koda an kwanta tunda kai kasa amma in ba kai ba kasa tayi arme da kanta dan ta karya dal kuma tayi arman aka biya sadaki kuma aka kwanta arman kuma ta kiya ta bashi kudin ci ko bata bashi ko kudin shi yayi hushi ya sake ta to wannan shari'a ta halitta kamar da ta mutukar ba ku yi alkawari da kai da ita ba a duba siraji saliki sharhi musabahu saliki a samu bayani Allah ya samu gari na biyu ina tambaya game da matar da suke haila ta ido kan kuraji ta yi tukara assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu matar da take haila batta taba alqur'ani matar da take haila batta dawafi da dakin Allah matar da take haila an gane ko batta sallah matar da take haila kuma batta azumi matar da take haila kuma ba a kwanan arme da ita sai jini ya tsaya amma ya halitta mai haila an kula ko tayi addu'a ko tayi tilawa in tilawar ta bata nana ba tana tsoron kaji kan tilawar ta zubi jaizi ne tayi tilawa amma haram ne ta shiga masallaci ko ta dawo alqur'ani ko tayi dawafi da dakin Allah mai haila batta yin haka batta taba alqur'ani da haila ba a taba alqur'ani haramun ne Allah ya samu gane haka nan jinin biki ba a taba alqur'ani halam ne haram ne an kula ko shi ma sai ya tsaya hallau ba a kewayen dakin Allah ba a shiga masallaci da jinin haila ko jinin biki Allah ya samu gane abinda muke so wannan ilin na wala wannan da ya mushi wannan mun gode ma Allah Allah saka da ilimin da ya mushi hili addu'a ni ma ina mushi addu'a Allah ya mushi budi bisa aikin shi kuma yawa bayan shi albarka kuma ya shirye su ya albarkace su ya kare musu sharrin makiyan su Allah ya samu gane ala akan lokacin da shi ala mushi ne ji dadin haka da wuri bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum mala ahmadu ina da tambaya akan ci da ceto ko ci da addini su iya tsinye yake su zama ci da addini ko ci da ceto wato abinda ake nufi da ci da ceto kai ne Allah ya baka wata alhurma da darajarka imma bisa malumcinka ko bisa dukiyarka ko bisa sarautarka shikenan sai aka kwacewa wani wasu kaya da aka amshi musu wasu kaya saboda kai malami ne mai daraja sai ka je ka amso kayan kuma ya baka kudi to wannan shine ci da ceto haram ne ko kuma ka je ka amso mushi kayan saboda kai mai kudi ne kana da daraja kuma ka amshi kudi a gunshi wannan shi ma haram ne ko ka je ka amso mushi kayan ko kasa aka sake shi ya baka kudi saboda kai iko ne in ka fadi za a ji wannan shi ma ci da ceto ne haram ne in mutun zai taimako mutun yana cikin tsanani kamar irin wannan abinda musulunci yake so ayi taimakon haka nan ba a karbi ba komai kamar musulmi kaga an amshe mushi dukiya ko an mushi mummunar shari'a wadda take bata dace ba kai ko kana da alhurmar da zaka tada shari'al ayi shari'a ta Allah kaje kai kokari aka tada shari'al aka yi shari'an Allah Allah zai baka lada amma ka karbi komai in ka karbi komai a cikin wannan ka aikata haram abinda ake nihi kuma da ci da addini wato in kirki a taimake shi da wani abu ko kuma a tambaye a amshi addu'a a wajen shi an kula ko a rika neman albarkacin shi ya gode kuma